What we think? Abin nan da aka mun kana ga zan taɓa bari ne abokina, ai ba zan bari ba, ni ban ki son je gari wannan abokin na ya rena mu ba zai yiwu ba ne to dama ya zo ya yi irin wannan abun ai an ma shi ai dama rike shi ya ce kai har sai wanda ya ma din ya zo shi ka rama tukuna ko waye ne shi ne kawai abin da zan ga maka in dai na shiga gari na rantsi maka ka gane babu ai ne shirye ba ya ce zai dawo kwanan nan ya ce zai dawo to ka bari sai ya shigo in yana dawowa din kawai daga na ga wucewar shi ko kuma wannan za mu ba da sani ba sai ga mata yi dole za a yi gwagwarmaya wannan a wannan sarau bai kyauta min ba bai kyauta a ilu ya gajiya lafiya kalau ai gara da Allah haɗa ni na cikin yaya kanan sa ne wani yana ɗaya ya haka na ni bai kyauta ba kai ko ba gaskiya ba abokina gaskiya ne ga zama shi abin da ya maka kawai ga zama na samu yana gidan wani mai kuɗi ya samu aiki sai dai bai da mutunci dan iska ne tare muka tashi kai ka sani amma kuma ni bai kyauta min ba kyauta ma manya ne ga za masa mana ka tsaya ka saurara sako za a baka sabila da kar wani abu ya faru da yayanka ka zo ana wani wannan ka saurari abun da zai gaya maka kar ka ɗauke shi kar ka ga yana haka kar ka ɗauke ni gara ni ba gara ba ne lokacin da ya je ba abun da ya faru na je gari na same shi yana gadi daga zuwa na dan abun da yake ci ya ɗau ya ɓoye bai kyauta ba tare muka tashi a ƙauyen nan dan abincin da yake ci wannan nan na daddan wani ban sunansa taliya ke indomi din nan wannan indomi da taliya ba samu sai yana na cin taliya ai a wannan lokacin na gaya maka ka san a garin nan daga sallah sai sallah muke ci ko sosai ma to shi na jinsa ne kullun abincin sa bai kyauta min ba wai ya zo kai yanzu kai ka ji abun da yayan kai masa lokacin da ya je shi birni ya samu aiki ka ji kuma kala rashin mutuncin da ya mishi ina yanzu kai in kai ne me ya dace a ce kaya wannan guri sai yana ya samu birni ya samu katon gida yana daji kaga na samun mana kuɗi kai da yake samu nawa yake baka sai na samu kuɗi kake cewa baka damu da mawala kan mutane da yake in an je gurin sa kake gani samun kuɗin sa kawai kake gani kai ba shigo gari ba walakanci bane ya kake nan. Assalamu alaikum. Abokin ya gajiya yau ya damuna alhamdulillah kwana biyu ban ganka ba wallahi na shiga kushin kasan su samu ne ana wannan abinci wannan kake amma kana da labarin dan Hajja ya shiga birni ko wajen mamalo ina da labarin ne jiya muna tare da shi da dan Ilu kawai sai da suna tadi muna tare ne sai da suna tadi cewa wai ya je shi bai masa adalci ba ya je shi wai bai karbe shi da kyau ba ka san dan kawai da son na banda yana zuwa sai ya ce masa ai kawai shi ma a da tafi ya dawo gida to wai hakan ya masa ciwo shi ne yake cewa wai zai buge shi da dan Ilu shi ne suke tabin wai za su buge shi to hakan me zai buge shi to hakan dai wai saboda ya masa rashin adalci bai kamata ya buge shi gaskiya ni ma abin da ni na gani ke bai kamata a ce ya buge shi shi ne kawai ko da buge shi ka gani to amma na bai kamata ma a shiga tsakanin su ba gaskiya ka tunda abokai ne wanda amma kashe zai kashe shi ba da famanta abin da kake faman faɗa yanzu subhanallah to ai ganin tarayyan da suke ne tun muna kanana muka taso tare bai kamata a ce faɗa kuma ya shigo tsakanin su to tun da ka musu magana ba su ji ba me su kashe kansu ba subhanallah wannan bai dace ba kwata bai dace ba wallahi anjima to assalamu alaikum wa alaikum salam Alhaji Bahago kenan gaskiya kuwa to yayi kyau ya kaga rayuwa alhamdulillah ai da ka kira ni kace min zaka sai gida ni ka san in dai kasa ce ba komai ai kana ga wannan kadara tawa da kai ga gidajen nawa kware da gaske iren su a kasar nan Najeriya nan ina da su akalla sun kai guda 100 kai wannan ne kuma in sun kai guda 1000 insha Allah zan saye su ka san akwai kudin noma alaji sarki yanzu mu je ka gwada min nan din mu gani alaji su ba to gaskiya abin da yake nan shine lalle wannan gida din zamu iya sayar da shi domin gaskiya ina so in rabu da dukkanin kadarori na suke Najeriya saboda zan koma Saudi
da zama gaba da Najeriya ta zafi ina za a yi zama malam to ba bara mu iya zama ba abunda za a yi ba Saudi za ka je ba amma idan ka je muka yi umra tukuna a Saudi sai mu wuce masha Allah ba damuwa na ce ka biyo ni tunda kana zaune a gida nawa za ka bayar wannan nawa za ka sani ka kawo miliyan 50 don wannan ka san gidaje irin wannan a Abuja nawa muke da su to yanzu tun da haka ne babu dama muna gaban ciniki yayi ya kamata ka zaga ta gida yawa kai Allah sarki Alhaji Yusuf wallahi muna nan Alhaji Yusuf kai ka wuro gari ka abin nan Alhaji Yusuf to ni ne yayi faru fili ne indai a gida ne insha Allah za mu sayi shi wallahi kuwa wannan gida da komai a nuna mana ko sun kai nawa lalle wannan gaskiya ne wato abin da zamu yi anan shine akwai wata gida da nake so in koma a Dubai to amma zan kai ka wannan gidan a Dubai ka ganta dan sai ta amma ka fara ganin yadda al'amarin gidan yanda yake ko yanzu amma dai ka san Alhaji ana samun matsaloli wajen ginin siminti yanzu maimakon a yi mai kwari na ga dai yanzu an filasta shi amma ba damuwa za ta yi shi da halinka baka fara ganin sa ba yanda aka masa na ga yayi kyau kaman makin Kano ne ma wannan wani mai kana kuma haba Alhaji Yusufa har yanzu anan kake kin maganar nan ko ina jin ka ina wannan baturen nan dan wannan labarin masu jajayen fatan nan mu je Alhaji za ka ganshi komai da komai to su suka kafa ginin nan kai to suna kokari ai lalle su suka kafa ginin nan ce made in America ne wannan masha Allah masha Allah ai ginin alfarma ce gaskiya ba laifi yayi kyau sosai Alhaji sai na ga kamar gidan ya maka kyau fa sauri ba har dina kake gidan yayi kyau sosai masha Allah to yayi alhamdulillah ka san abubuwan sai a hankali mu je dai mu dudduwa to Alhaji ba dai in ce dai zaka biya kudin ne yanzu ba don saurin da kake nan gidan nan ta maka mu je mu gama zagaye gidan sai mu maganan kudi wannan masha Allah ba da ma Alhaji Yusuf Alhaji Yusuf Alhaji Yusuf Alhaji Yusuf kai Allah sarki ne ko to ya za a yi to kaga al'amarin nan haka ne yana ta habaka wannan a guri ya habaka gaskiya ka duba 2029 I mean 2009 kenan nake nufi ba ko lokacin ba na sai wasa gaske wata na mangalo wani dan garin mutum gidan da muka baro lokacin ko hanyar mota ba shi ya go yaron nan yana da hikima kaza amma ni matsala na da shi ko amma yaron da hikima shi ya fara ce da mangalo na ji ba da wannan shawari ta Alhaji Yusuf miliyan 50 za ka kawo miliyan 50 yayi yawa to nawa za ka saya Alhaji Yusuf menene baran maka ba ni da kai ba ma irin wannan to bari mu maka magana to miliyan 30 in kana son transfer kake so ko insha Allah miliyan nawa kana ci to ka san ban tsaya baya ba wala Alhaji Yusuf kai kokari ai tsakanin ba wanda mu ai ko to yanzu abin da zamu yi shine anan guda daya ka ba da miliyan 30 kawai da biyar to na sallamar maka da gida kwantar da hankalin ka akwai gidajen nan suna da yawa masha Allah ba damuwa to yaya za ki transfer kake so ko cash to wannan kam ko da dala kake so zan tura dana yaro na Mansur da kasanci kanin wannan yaro na babban nan na gane to shi zai zo har gida da mota ya karbo kuɗi don transfer din nan ka san mu Saudiya muka je ana samun matsala irin wannan zan bar musu kuɗi a Najeriya zan tafi to ba damuwa to masha Allah da same ni insha Allah nagode kana gida ba nagode to masha Allah yayi faranta ka maka to nagode Alhaji Yusuf nagode sosai madalla to dan jima fa a waje na kake ka gani yanzu buri na shiga bindin nan ka ga yanzu yana ya shiga bindin na ji ana labarin na samu gida kato ina da wani gida ina wannan abun da ake yi masa riga da jawon jan abu haka a sa cikin wani farin roba ana sai da wanda ake ce ma yau a wurin nan ina ci kai zan kawo ma gargada zan kawo ma ina ci kana bukatun kawai shi kenan nagode Allah da zan kawo ma amma na ji su suna ba mu da su buge yana shi ne ko wai dan hajiya ya je me ba masa adalci ba ya kaga an yi kawo bara yau da dare ba mu da mu buge su ba kafin su buge yana din mu je mu buge su su buge yana wannan su ido nan daman a gari ba daman a tabbatar da mutanen banza ne a bar su kuma su cutar da yana din mu buge su dai in ma baraka ce ba ni zan buge su
kaga su ilun nan kaga su ilun nan fa a gari fa kowa ya san su fa kaga su ilun nan a gari kowa ya san su fa kar ka tayo su ilu fa na sani kowa ya san su amma ni ma ina so in sanin nan in dan buge su ni ma sai in sani to a garin buge su in ka je suka buge ka fa sai dai in kai za ka mayar musu in za ka mayar musu to in kuma ba za ka mayar musu ba wannan tsari ne na ɗauko zan iya laɓewa in buge su ilu ba bun doro ne a nahiyar nan ai ba ga baki ɗan su zan buge su lokacin guda ba wannan na buge shi a can buge wancan wasu kaka shi kenan dai ba ka ba da wani dusa wa a manya labarin da wani yara ina binnin ka kwantar da hankali ka ce kawai dama ni na ɗauke ka amini na za ka taimake ni sai ba bara ka taimaken ba ana kallon wani ma shekin kai ai bai da labari na ne in ma buge su zan Allah ya yarda wai na ɗauke ka amini na za ka taimake a sai kawai ka yi su ɗan ni ne na ba ka shawari sai ka mira musu ba da sai na buge su Allah ya yarda sai na buge su to bai san ni ba ne shekin kai na ne ya garin kai na ka sa wayanka yana kira wayanka ai baka dauka ba wallahi tana gurin caji kana ji akwai labari ne akwai labari kaga wannan yarinya ta kamar dai na taba ganin yawwa yarinya wajen can abu na ina wajen gidan su Alhaji Rabi'u na can wajen ita ce ma garin Allah kana ji aikin zan saka a shi na ma hadin da sa tura maka za ka mishi wannan guda wani wani so da Allah na ina so yarinya yadda za a yi Allah an kashe ba su ga ai ba yarinyar nan ba don Allah don Allah ma da sai ka ce ita ce ka la Allah illa an kashe ba su kawai ga duk yanda za a ko bana so ta ce sai haka za ni mun riga mun da daram akwai waya za mu yi kwamfuta ba da mu Allah in ka je ka an shirya ka ta ba ni za ka ga sai karkara mu na gode ka da yarinyar nan kana ji ina ji duk yanda za a yi ba so ce ga can a gane ne Alhaji ya gane zancen sai ya dawo a gane kuma Alhaji bai gane zancen ba sannan man kamar so ka tun a hanya nake so ka dinga ko flashin kamar an wuce layi ba ka da matsala an wuce kana da flashin so tura maka ina da komai ba da waje kana da lafiya kana da an zuwa ba da ba kuma suna ga barin kara hello ya akai aka ce ya kama wannan harka ba da me kenan lallai zan cika na baka insha Allah ya bari dan saukacin gangare ni na rage kai kenan dan uwarka ba ka ji